mun sani gwamnatin baya ta PDP ta yi, mun sani an yi marshal an yi wajen kwaya 7,000, an yi PA da SA wajen kwaya 20,000, wanda kuma matasa aka bawa zuriya. Amma wannan gwamnatin da har yanzu wuce ba PA shekara 7 babu SM ma dai yan kaɗan ne. Marshal din ma gaba ɗayan su kwano ne 200 ne ko 300 dubu gaba ɗayan su. To mu matasa ku bi gwamnatin da ta ba ku aiki na permanent and fashionable, gwamnatin da ta koya muku sana'ar da za ku tsaya da kanka. Wallahi ko iya nan alwaldai da malam yake da shi wajen gyaran koyon waya da harkar mutum aka yayi aka ba su tsarin da suke. To ga mu yau in gwamnati rike ba fa da yake ba ne daga masu cadin nan kowane mai da yakinin malam zai iya zuwa a dasa wannan abin a kowane local government a dasa shi domin a kowane matasa sun hannu koyar da gyaran waya. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da arzikin sake saduwa da ku a wannan gidan TV nawa mai albarka na Pantami TV Concept. Bakonmu na yau Malam Zahraddin Suleiman daga unguwar Dawaki ya yi tattaki zuwa wannan gidan TV nawa mai albarka saboda ya isar da manufa ya kuma yi kira ga al'ummar jihar Gombe. Malam Zahraddin barka da shigowa. Malam barka da aiki. Masha Allah. Malam Zahraddin me ke tafi da kai yau wannan gidan TV nawa mai albarka? To alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum. Kamar yadda na zo wannan gidan TV kuma kamar tambaya, gaskiya wato idan ka ga mutum a wannan waje ba abin da kawai sai da faɗin alkhairi da kuma jaddada mubaya da kuma kira ga sauran al'umma don su fahimci wannan alkhairi kuma su zo a tafi tare a gudu tare a ɗira tare. Wannan shine manufar mu, wannan kuma shine abin da yake kawo mu wannan waje insha Allah. San da gama wannan waje mun zo ne faɗin alkhairan malam, saboda alkhairan malam suna cikin shirin mashaki. In mutum zai ta faɗan su sai dai ya faɗi abin da zai iya faɗa, ya kawo abin da zai iya kawowa. Wani ma in yazo sai ka ji kai ma yanzu fara jin wannan alherin. Yawa to wannan shine gaskiya, wannan shi ba mu karfin guya muke ganin gaskiya kamata mu fito mu ƙara wayewar jama'a kai, mu ƙara kira ga al'umma, mu ƙara kira ga jama'a a fito a haɗa kai a gudu tare a ɗira tare. Malam Zahraddin ban sani ba in zan yi tambaya, me yasa kuke kiran al'ummar jihar Gombe bayan ga sauran 'yan takarkari, me yasa kuke me da hankali wajen a tabbatar da an zabi Professor Isah Ibrahim Pantami? Gaskiya wato in ka ce maka a cikin cancantattu akwai cancantatacce, aka ce maka a cikin nagarta akwai nagartacce, ko ba haka bane? Su malam idan ka hada wani abubuwan gaba ɗaya hada su, malam cancantatacce ne sannan kuma nagartacce ne, iya da abubuwan da ya yi misalai wanda bai rike gwamnati, bai rike kujera na gwamnati. Mun ga abubuwa da wanda kafin zuwansa wannan ma'aikatu ba gaske ba, wanda kuma zuwansa sunan su ya shura sun yi amo, kai ka ci masu kaɗai ne ma'aikatu a gwamnati a ƙasar nan, saboda me nagarta, saboda kuma cancanta da yi, saboda kuma ƙwarewa da yi. To ina ga a ce an kawo shi jiha irin ta ta Gombe, a ce ya ɗaura akan wanda suka yi na baya alkare, in ya ɗaura insha Allah muna ganin kamar yadda a wancan ma'aikatu sunan su yayi tashe ba ma fa a Najeriya ba, ba Afirka ba, duniya ake faɗa. Dan ina mun manta lokacin ya ga cikin manya-manyan gwamnatoci na communication wanda a duniya na ga su uku, ya ga cin mutum ukun nan wanda ake ji da su kuma aka yi aure din su a duniya. To kaga yi wannan mutum ba wai ba za a ce dai mutum ne ba, yawa wanda ba za ba mu sanya ba, dole mu tashi tsaye mu ga mun hawa jama'a kai mun musu bayani yadda za su fahimta. Har ga Allah ba zan boye maka ba, duniya ta canja, ana cewa irin na digital, ko ba ka bane, an bar wannan layi da ake da can analog, ko ba ka tumala kuma fasihi ne, masani ne a wannan fanni. Dan da jin rakin da yake a baya ko a cikin wasu kansa iya cewa yanzu zamani ba an bar noman gatari da fatanya, wanda yanzu an zama noman ake na zamani wanda an riga an waye an ci gaba. To yau malam ina ga maka musa malam irin gwamnatin Gombe, wallahi harkar kasuwancin mu, harkar ilimi, harkar noma, harkar kiyo, kasuwanci kan ya zama na zamani. Kamar abin da ya shafi daukan ayyuka, kaga idan muka dauki duniyar mu ta digital yanzu, kusan za ga ayyuka ne wanda wani daga gidanka ma kana kwanciya ɗakin ka ma za ka yi shi, kuma ka samu insulalin da za ka rufa kanka asiri. Wannan haka ne, wannan haka ne. Yanzu zaka duba malam ya ba mutane ta sa aiki da yawa a garin backbone, sai ya ba su NCC, ya ba su a wurare da yawa. Kamar littafin da aka gabatar kwanan gaga wajen mutum 700 aka sako sama da 700. Sannan ga ayyuka kuma 241 da su ma aka yi su a jihar Gombe, wanda kowane local government kusan akwai shi a ƙasa. Wanda a cikin shekara 6 fa aka yi maka, shekara 6 wanda ya yi DJ da Nidda shekara 3 ne ko 2 ne? Shekara 4. Minista shekara 7 kenan. Shekara 7 gaba daya. An samu wani abubuwa. To ina kuma a ce maka an samu jiha gaba ɗaya a hannunsa,
wannan shi zai juya akaran tattalin arzikin gaba ɗayan jihar. Ya kace gani ci gaba? Amma ban sani ba kaman yarin yadda ka san muka san siyasar Najeriya tun da dukan mu a gaban mu ake duk abin da ake yi, kuma kusan abubuwa ne yawan da yanzu muna ganin an sake ɗauko su sabi. Zaka ga an ɗauki wani lokaci haya na waɗansu wanda daga wata jihar ma zaka ji sun zo suna suka, maimakon da suka zo a faɗa musu aikin da aka yi su yi talle da shi sai su koma sukan malam kawai. To ban san me yake ja irin wannan matsalolin ba. Gaskiya rashin tarbiyya ne da kuma rashin sanin mutunci da kusanin ya kamata. In zaka lura mu gaskiya tarbiyyar da malam ya bamu da malami ne na addini, ba iya boko ba, professor ba iya boko kaɗai bane, hada na addini. A tarbiyyar da yake bayarwa bai goyi bayan cin mutunci ba, bai goyi bayan aibata wani ba, alkari muka sani. Kuma dukkan in zaka bi hirar da mu na gidan malam, wallahi ko zaka dubi rubutun mu a yanar gizo ba za ga muna suka wani ba, sai dai mu faɗi alkhairin malam yayi kaza, malam yayi kaza, wanda har yanzu lokacin da takara yana wannan irin kallon abun nan bai kure ba za mu ci wai mun ƙara da komai har za mu koma cin zaki ko mutunci, bala bai kure ba. Kowa gani yau ka ji sabo, wanda ma ga sabo ke kawa, wanda ma sabo ke kawa. Mu gaskiya babu da lokacin, kuma insha Allah mutane suna ganewa, suna wayewa, suna fahimtar abin da ke wadanda insha Allah. Saboda yanzu za ka yi anguwan dawaki mutum 500 da wani sun kuma sun koma, anguwan lallin da rawa shamaki mutane kaza sun koma, ta rogana ana shirye-shiryen karɓar wasu. Haka za ta gani akko kuna kaye yi mulki dai ba kullum abin da ka ji sabon abu, ba za ka taɓa jiyo an ce maka yau gashi mun zanna muna hirar zajin wani ko na ba. Kullum abin da muke ko shine ya za a fahimci malam mu jawo su shigo a yi tafiya domin abu tare a tare. Wannan shine manufar mu, kuma shine burin mu, kuma shine abin da muka sa gaba kenan insha Allah. To mu sani ba kiran da za ka yi wa al'ummar Gombe gaba ɗaya musamman mata, ka san in aka ce zaɓe kusan za ka ga mata sun fi ba da ƙarfi wajen abin da ya shafi zaɓe. Ban san kiran da za ka yi wa mutane wajen su mai da hankali abin da ya shafi mataddakinsu da waɗanda suke da iko a kansu akan abubuwan da suke na rashin daidai, musamman lokacin zaɓe a ɗauki 1,000 a sake jefa mutane cikin masifa. So wannan gaskiya nan ce in kunne ya ji jiki ya tsira, da kuma ma ya ce wai jiki magayi ko ba haka bane. Saboda duk abin da aka ce maka za a ɗauki kuɗi a baka, ai kaman kasa da yancin ka ne, kaman kasa da mutuncin ka ne. Amma kuma za a ce maka ka zo ga cancanta ka yi, to insha Allah ba za ka yi sani ba. Gaskiya mun gani, saboda an riga an yi mutane da abin da ta karya, wanda wani da aka kama ba zai maka iya rike ka na wunin gidanka a cefane ba kwana 2 kwana 1 ba. Amma yau gashi an shiga wahala na shekaru da yawa. To gaskiya muna kira ga mata, musamman mata na gida, iyayen mata, ku ne idan an tashi wahala maza suke bari, ku ne da ranar yaya. In mutum fita a gida ku zai bari, mutuwa yi in magari ya bari tafiya ne kuɗi ku zai bari da wannan yara. Kuma duk wani wahala da wani ɗawainiya da wani wannan nakan iyalan mutane gaskiya ƙari a kanku. Muna kiran ku dan Allah ku duba cancanta, ku duba nagarta, ku duba quality, ku duba mutum me mana kuma me zai mana a gaba insha Allah. Muna nan muna tsammani ran da malam ya fidda manifestos na takararsa, ya fidda tsarin da ya takara, ran da ya hau mumbarin campaign ya faɗi abu da zai yi, wallahi muna daga ranar insha Allah bakin kwaya kulle. Yau fa bai fitar ba, littafi kawai da aka buga ya hana mutane kowa bacci, ya tara hankalin kowa. Tun da ake siyasa a Najeriya ba mu taɓa ganin wanda aka mai tsarin littafin abin da ya yi da ya gabatar aikin gwamnati ne ba, wallahi irin malam babu, ba taba ba a irin ba a tarihi babu shi shine babu shi, taɓa gani ba. Mutum ya zo a ce ya fito takara da ya zo muku da littafin abin da ya yi, kuma ka je ka bincika in an yi ko ba yi ba, an baka numbers, an baka komai, ka je ka diddiki gani hakan ne ko ba haka. Wanda har yanzu mu ji wani yayi tsara ya ce babu. Ai mun sani babu, saboda mun san abin da muke a ciki. Abu ne mai kyau, abu ne mai nagarta, abu ne mai inganci. Kuma duk wanda ka je ka bincika an bashi, in ga jaurin zagansa ko malam aikin da bayar ya bada bakin sa, ya ce aiki da bayar first class ne A ne ko B ko C babu sai aikin da bayar. Kuma na federal government ba wai na kamfani ko na wani a shekara zai dauka, akwai mai dauka albashi sama da 800 miliyan 88 to a shekara shi daya wannan. To kun gani ai gaskiya an gwada mun gani. Wallahi muna kira ga mata iyayenmu, ku fito ku ba mu haɗin kai dan Allah, ku yi malam, ku bi cancanta, kar ku bi rudu, kar ku bi hayaniya. Muna ga muku alkhairan malam ne, mu ba za mu ga illan kowa ba, ba za mu ga sharrin kowa ba. Ba dan bai da sharrin ko bai da illan ba, ba wai dan bai da su bane. A'a mu kawai alkhairai muka sani,
su ma yadda muke tallan malam muke cewa yayi kaza a wuri kaza yayi kaza a waje kaza su ma su fito dan Allah kar a roɗe ku da wani wai shi malam ya tasa koyarwar addini ko iya waye to yau idan mai addini bai rike ka ba waye da rike ka kuma a boko ma duka yan takarar ba wanda yake da kwalin sa idan rigar boko aka saba wanda zai sa rigar da zai saka ba mai kwalin malam babu mun gani duka amma ya katun da rike sai da biyu ne ya yadda ya kuma ministry of communication guda biyu ko rike amma wallahi sun zama abin misalai abin kwatance ba ma a Najeriya ba. Ba mu san kiran da za ka yi su kansu matasa ba su ma tunda ka san su ma su ne kashin bayan al'umma wanda idan matashi ɗaya ko biyu suka samu karfi a gida to duk nauyin gida zai iya daukuwa. Muna kira ga matasa namu na Gombe su gaba daya. Kana yan fa'ida kai na lokaci daya na yan watanni 6 ko 7 na lokacin zabe ko siyasa a baka abin da zaka dan gora na lokacin bayan zabe a wurin da kai mun sani gwamnatin baya ta PDP ta yi mun sani an yi marshal an yi wajen kwaya 7,000 an yi PA da ya wajen kwaya 20,000 wanda kuma matasa aka bawa zuriyar amma wanda gwamnatin da har yanzu wuce ba PA babu SM ma dai yan kaɗan ne marshal din ma gaba ɗin su kwano ne 200 ne ko 300 su gaba ɗin su to mu matasa ku bi gwamnatin da za ta ba ku aiki na permanent and fashionable gwamnatin da za ta koya muku sana'ar da za ku tsaya da kanka wallahi ko iya nan alwaldai da malai yake da shi wajen gyaran koyon waya da harkar mutum aka yayi aka ba su yarin da suke to ga mu yau in gwamnati rike ba fa nan yaka bane daga masu cadin nan kowane mai da yakinin malam zai iya zuwa a dasa wannan abin a kowane gwamnati a dasa shi domin a kowane matasa sun hannu koyar da gyaran waya gyaran computers din da ke gyaran computer inda kuma ake tafiya da computer komai da komai harkar media technology wannan shi kadai wallahi abin gidi sana'a ce wannan wanda in Allah ya taimake ka a cikin rike ka samu abin da ake ricin wallahi ya yi shekari karki da yauraka to ma za ka rike matasa dan Allah kana roƙe ku da naira 20,000 10,000 30,000 a roƙe ku bi su a zo a gama zaɓe a yadda ku kamar da muka anya baya muna kira dan Allah a haɗa kai matasa ku zo ku bi mutumin da zai ya san me ingancin rayuwa ya san me ribar rayuwa sannan kuma yake kishin ƴaƴa kamar ƴaƴansa. Kuma masha Allah ban sani ba daga ƙarshe kiran da zaka yi wa al'umma gaba ɗaya kuma akan abin da ya shafi katin zaɓe ka san duk son da zaka yi wa mutum idan in mutum bai da katin zaɓe to ga ya zama wani labari kawai. Ana kira ga mutane kamar da ana ta ba dama INEC ta ba dama ake shigar samun zaɓe da kuma canja wurin ba ko canja akwatin zaɓe. Manya jama'a idan Allah ayo gwari a jaya katin zaɓe don shine ƴancinka duk son ga mutum duk gani ya cancanta sa in ba ka da wannan katin ba hali ka zaɓe sa muna kira ga mata iyayenmu na gida dan Allah da kuma da kake da iko da su maza a faɗa musu biyar da kai 18 years ko mace ko namiji wanda ya kai kana 18 wanda kundin mutum jira ya ba dama ya yi katin zaɓe so dan Allah a ɗaya tabbata kar a je waje a ga layi ya yawa kowa idan Allah a yi haƙuri na lokaci ɗaya ne zaɓen nan daga an yi shi shekara bana sai kuma bayan shekara 4 ko yes so kaga kana da yanci kenan da kuma dama wanda iya da matasa da mata da iyayenmu wanda nasu ya lalace da kuma da ya bata hanya a je a sabunta katin zaɓe a gyara domin mu zo mu zaɓi malam ran zaɓe insha Allah. Masha Allah muna godiya saboda lokaci ubangiji ya zaɓa mana abin da yake daidai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.